to sai yanzu Allah yadda, amma kuma kamar yadda jama'a suka sani Allah ce tashi in taimake ka. Ai da ban samu ba 2003 ba Allah isa kaɗai ne ba, na bi ka'idojin doka har na kai kotun koli. 2007 ma haka, da ban samu ba na bi ka'idojin dokar ƙasa na je har kotun koli. 2011 jam'iyyata ta je har kotun koli, saboda da jam'iyyata ta je nima na je, to amma wannan bai sa na fasa ba, saboda ka Allah cikin ikon shi yanzu ya kawo nasara. Ya kake ji a cikin zuciyarka? Da cikin zuciyata abinda mutane suka sani suna cewa Allah ya ce tashi in taimake ka, to ban kwanta ba waɗannan shekarun 12 ban kwanta ba, ina ta iyakar ƙoƙarina, na kuma sa'a mutane sun fahimce ni sun kuma yadda da ni, shi yasa wannan zaɓe Allah kawo nasara cikin shi. Shugaba mai ci Goodluck Jonathan ya bugo maka waya a lokacin da ka ɗauki wannan wayar, yaya ka ji ganin cewar a Afirka ba a saba irin wannan al'amari ba? To ai na yabe shi, ba kuma tsatsan da zai yi ba, amma ya zo ya yi, saboda haka wannan sa'a Allah ya kawo ta, Allah ya sa Najeriya ba za su wahala ba. Idan da jam'iyyar PDP misali ta ce ba ta yi ya haka nan ba, ko jam'iyyar APC ta ce ba ta yi ba, su suka ci zaɓe, ai kaga tana ya kawo ta tarzoma wadda za ta kawo asarar rayuka mai bi da dukiya, to Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan abu da ya abku, mun gode ma Allah da ya tsara shi ya kuma sa ya tabbata. A ƙarshe ɗumbin masu goyon bayan ka suna sa ran su samu canji a wannan zaɓe naka da aka yi, shin wani irin kira za ka yi gare su ganin cewa wani al'amarin ba ƙaramin al'amari ba ne? A kira na riga na yi na cewa wannan ɓanna shekara 16 aka yi ta kuma ta yawa, saboda haka ba za ta yiwu ba a tashi washe gari a ce an yi maganin abu, amma na yi alkawari a rubuce za mu yi iyakar ƙoƙarinmu. Abubuwan da suke wurin shari'a na cin hanci da rashawa za mu ci gaba da matsa ma shari'a sai maza su gama da ita, waɗanda kuma ba mu san da su ba, tafiya tana tafiya, waɗanda muka gani haƙƙin jama'a za a neme shi a fidda shi a maida shi baitul mali, amma gaba ta fi baya yawa. Ka canza mana kuɗinmu kuma a rage fitar da kuɗi ƙasar waje. Ka canja mana Najeriya. General Muhammadu Buhari musulmi ne kuma yaren Hausa Fulanin Najeriya. An haife shi a garin Daura da ke jihar Katsina 17 ga watan Disamba a shekarar 1942. Iyayensa Malam Adamu da kuma Zulaihat. Bayan ya kammala makarantar sakandare a Katsina Provincial Secondary School, ya halarci makarantar horar da sojoji a shekarar 1961. Bayan nan ya halarci Nigerian Defense Academic, wacce yanzu ake kira Nigerian Defense Academic Kaduna. Daga 1962 zuwa 1963 ya yi training a Officer Cadet Aldershot da ke Ingila. Ya kammala a watan Janairu 1963 aka bashi sakan lieutenant. Tsakanin Nuwamba 1963 da kuma Janairu 1964 ya je training din platoon commander a Kaduna. Sannan kuma ya je Mechanical Transport Officers Course a makarantar Army Mechanical Transport a Borden, United Kingdom wato Ingila a shekarar 1964. Bayan ya samu wannan mukamin sai ya ziyarci Defense Services Staff College, Wellington da ke can kasar India, wanda ya samu damar yin training na zama Colonel tsakanin 1979 zuwa 1980. Wannan namijin sojan ya kuma samu digirin digirgir a makarantar koyarwa ta Strategic a US Army War College Carlisle da ke America. Ba da zamansa sakan lieutenant a shekara ta 1963, daga nan kuma shine sai aka nada shi kwamandan rundunar infantry na biyu a Abekuta daga 1965 zuwa 1967. Bayan barin wannan mukami da ya yi daga garin Abekuta, ya koma Kaduna a matsayin Major Brigadier, Sector ta biyu, rundunar infantry ta 1.
daga Afrilu 1967 zuwa Juli 1967. Wannan jami'in soja ya koma rundunar infantry na uku a matsayinsa tsakanin Juli 1967 zuwa Oktoba 1968 kafin komawarsa rundunar infantry bataliya ta 31 daga 1970 zuwa da 71. Buhari ya zama mataimakin adjutant janar na rundunar infantry na ɗaya a headquarter kimanin tsawon shekara 2 daga 1971 zuwa da 2. Bai tsaya a nan ba sai da ya zama darakta mai riƙon ƙwarya na shiga da fice a headquarter sojojin Najeriya daga shekarar 1974 zuwa da 5. Ya zama sakatare na headquarter sojojin Najeriya da mamba na Military Supreme Council a lokaci ɗaya a 1978 zuwa da 79. Janar Muhammadu Buhari ya rike mukamai da yawa waɗanda suka hada da General Officer Commander na rundunar sojojin Najeriya ta 3 da ke Jos. Bayan an yi juyin mulki 31 ga watan Disamba 1983, magoya bayansa sun buƙace shi da ya zo ya jagoranci ƙasar a matsayin shugaban ƙasa, inda ya jagoranci kasar har na tsawon kimanin wata 20 kamun a tilasta masa yin murabus bayan juyin mulkin shekarar 1985. General Muhammadu Buhari bayan ya gama rike mukamansu na sojoji bai tsaya a nan ba. A shekarar 1979, Muhammadu Buhari ya zama gwamna na arewa maso gabashin Najeriya na zamanin mulkin Murtala da kuma Obasanjo. Haka dai ya sake zama ministan mai da ma'adanin ƙasa a zamanin mulkin Obasanjo na soja, duba da jajircewarsa da cin hanci da kuma rashawa. A 1976 bayan ritayarsa, General Muhammadu Buhari ya rike matsayin ciyaman na PTF a lokacin mulkin General Sani Abacha, wanda yake gudanar da dukkanin wasu aikace-aikacensa da kudaden rarar man fetur. Ana nan kuma sai zuciyarsa ta karkata zuwa siyasa. General Muhammadu Buhari ya tsaya takara ne a jam'iyyar da ake wa lakabi da APP, wadda aka maye sunanta daga baya ya koma ANPP. Ya samu tikitin zama ɗan takara a jam'iyyar, amma bai yi nasarar cin babban zaɓe wanda Olusegun Obasanjo ya lashe ba. Hallau duba da ɗimbin tarin magoya bayansa, General Muhammadu Buhari ya sake samun tikitin zama ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ANPP a shekarar 2007. Hallau dai marigayi Umaru Musa 'yar Aduwa shine wanda ya samu nasarar lashe wannan zaɓe. Hallau dai wani zaben ma mai zagayowa General Muhammadu Buhari sakamakon wata 'yar takaddama tsakaninsa da ANPP ya sake zagayen kafa wata sabuwar jam'iyya wacce ita ce ake kiranta da suna CPC. Hallau dai cikin jajircewarsa bai tsaya a nan ba sai da ya dinga fita wa ƙoƙarinsa na haɗa kan al'umma wa dakatar da Goodluck Jonathan daga zama zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2011. Shi ne ya yi ƙoƙarin kafa wata sabuwar jam'iyyar adawa, wadda wasu manyan jam'iyyun adawa na Najeriya guda 4 suka haɗa kai wa zama jam'iyya guda ɗaya mai suna APC. Bayyanar wannan babbar jam'iyyar adawa ta sauya wato akalar dimokuraɗiyyar Najeriya a zaben da za a yi na shekarar 2015. Wannan jam'iyyar adawa sun yi zaben fidda gwani na haƙiƙanin gaskiya, inda kuma suka yi shi a cikin jihar Legas, wanda aka yi zaben gaskiya da limana. Sakamakon haka, wannan babbar jam'iyyar adawa ta tsaida ɗan takara General Muhammadu Buhari a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya. Bayan gudanar da yakin neman zaɓe lafiya, wanda sakamakon hakan hukumar zaɓe ta Najeriya wato INEC ta ɗage wannan zaɓe. Wannan shine na farko a tarihi na manya-manyan biranen Afirka wanda ɗan takarar jam'iyyar adawa ya kayar da mai mulki a hannunsa. General Buhari ya samu manya-manyan kyaututtuka waɗanda suka hada da GCFR, CM, DSM, FSS, GSM da sauransu. Allah ya albarkace shi da 'ya'ya da kuma jikoki. General Muhammadu Buhari sananne ne shi wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma ɗabbaka bin doka da oda. Haka kuma da son ciyar da ƙasar Najeriya gaba. Haka kuma yana mai matuƙar tausaya wa talakawan Najeriya.
Mai girma Janaral Muhammadu Buhari ya kasance ne a yanzu haka tare da manya-manyan shugabannin duniya na G7 domin tattauna matsalolin da Najeriya ke fuskanta da mambobin G7 ɗin. Ya amsa wannan gayyata ne jiya da suka yi masa a Germany. Wannan gayyata an yi ta ne kamun shigarsa ofis bakin aiki. Ko ta ya za a shawo kan wannan matsaloli wanda Najeriya ke fuskanta a halin yanzu? Za su tattauna ne game da yadda za a farfado da tattalin arzikin ƙasar Najeriya, haɗi da kuma hana cin hanci da rashawa, haɗi da kuma farfado da hannayen jari na ƙasa da ƙasa, da kuma yadda za a ɗora Najeriya a kan jadawali mai kyau, da kuma tabbatar da shugabanci na gari a ƙasar Najeriya. Shugaban ƙasa Janaral Muhammadu Buhari yanzu haka suna gaisawa da shugaban ƙasar Amurka wato Barack Obama. Haka kuma a can gefe guda ma ga shugaban ƙasar Germany tare da sauran shugabannin duniya a yanzu haka sun hallara a wannan ɗakin taro. Wannan ita ce ƙasa ta farko da ya ziyarta bayan kasancewarsa a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Janaral Muhammadu Buhari ya samu rakiyar gwamnan Sokoto, Katsina, Borno da kuma jihar Yobe. Wannan ziyara ta musamman ya yi ta ne wa shugaban ƙasa, wa Muhammadu Yusuf, shugaban ƙasar Nijar. Mutanen ƙasar Nijar suna matukan nuna farin cikinsu kasancewa su ne ƙasa ta farko da Janaral Muhammadu Buhari ya ziyarta. Ƙwansu da ƙwarƙwatarsu sun yi fitar ɗango, sun jere a kan tituna wa nuna farin ciki da zuwan wannan shugaban ƙasa. Wannan ziyara za ta kafa tarihi wa ƙara danƙon zumunta da kuma alaƙa mai ƙarfin gaske, wanda shugabannin suka samu damar tattaunawa a game da matsaloli da kuma yadda za a shawo kansu cikin sauƙi. Zaman lafiya da kuma sauransu. Wannan matsaloli sun hada da samar da hanyoyi masu nagarta daga Najeriya zuwa Nijar, haɗi da samar da iyaka mai tsari. Wannan shine ƙudurin waɗannan shugabanni guda biyu. Siye da siyarwa tsakanin Nijar da Najeriya. Janaral Muhammadu Buhari ya ce, mu makwabtan juna ne, wacce mutanen ƙasarta ke iya shigowa cikin ƙasarmu a ƙanƙanin lokaci. Nijar ta kasance mai ma'adanin ƙasa, kuma Najeriya a shirye take da ta bata gudunmawa wa sa hannun turawan yamma ga manya-manyan 'yan kasuwa. Kwarai Najeriya tana matuƙar goyon bayan ita wannan haɗaka. Muna fatan kuma za ku bada haɗin kai da goyon baya a wannan tafiya domin samun cimma gaci a wannan haɗaka.
muna kyautata zaton waɗannan shugabanni guda biyu za su tattauna ne game da matsalolin 'yan tada kayar baya da ya mamaye gabashin Kamaru da kuma arewacin Najeriya, ta yadda za su gano yadda za su kurmushi waɗannan 'yan tada kayar baya cikin sauƙi, ta yadda za su samar da zaman lafiya a ƙasar Kamaru da kuma Najeriya ga baki ɗayanta. Muna fatan wannan zama da za a yi ya kasance cewa an samu matsaya akan mutanen nan 780 wanda suke a iyakan lardin Chadi. Mu da Najeriya 'yan uwan juna ne, kuma mu makwabtan juna ne, saboda haka ya kamata a shawo kan wannan matsala. Saboda haka muna fatan wannan zama da za a yi ya kasance cewa an cimma matsaya ta shawo kan wannan matsala. Awa ɗaya kacal bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa, General Muhammadu Buhari sai ya ɗauki hanya izuwa liyafar cin abinci da aka shirya ta Abila. Daga nan sai ya wuce masallaci domin yin sallar Juma'a. Daga nan kuma sai ya wuce izuwa ofishin tsaro, ya kuma samu ziyarce-ziyarcen manyan baƙi daga ƙasashen duniya domin su taya shi murnar nasarar samun zaben da yi a matsayinsa na wanda ya kafa sabuwar gwamnati mai tarihi a ƙasar Najeriya. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Jacob Zuma shine mutum na farko da ya fara kawo ziyara. Ya ce haɗa hannu da hannu shine abin da zai kawo ci gaba wa ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Wannan abu ne mai kyau. Haɗa hannaye domin kawo ci gaban ƙasashenmu guda biyu. Kuma wannan alaƙa tana da matuƙar muhimmanci wa ƙasashen nan guda biyun. Afirka ta Kudu haɗi da kuma ƙasar Najeriya za mu samu ci gaba mai yawa bayan haɗin kan. Ina mai matuƙar murna domin yau na ga 'yan Najeriya cikin farin ciki da walwala. Wannan shine ainihin abin da muke bukata a Afirka. A nan kuma ga ministan Egypt na ƙasa da ƙasa shi ma. Mu Egypt muna goyon bayan ƙulla alaƙa da dukkan wani abu da Najeriya ta bukata. Muna buƙatar ƙulla alaƙa mai ƙarfi kafin ƙarshen shekarar nan domin samar da abubuwa na musamman wanda za su ciyar da ƙasashenmu gaba. Muna masu matuƙar farin ciki da taya murna ga sabon shugaban ƙasar Najeriya wato General Muhammadu Buhari. Kuma muna fatan wannan alaƙa da za mu ƙulla za ta ƙara jawo haɗin kai da ciyar da wannan ƙasashe guda biyu gaba. Sauran shugabanni da suka kawo wannan ziyara kuma sun haɗa da na Saliyo, Somalia, China da kuma shugaban ƙasar Dimokuraɗiyyar Congo don samar da haɗaka mai nagarta tsakaninsu da Najeriya. Da kuma samun damar ciyar da juna gaba da kuma taya murna shine dalilin kawo wannan ziyara ta su gabaki daya. Ina mai alfahari game da yadda General Muhammadu Buhari yake kokarin samar wa Najeriya matsaya da kuma ci gaba. Wannan kokari nasa ba wai ci gaban Afirka ta yamma kadai bane, domin yadda yake jajircewa wa ganin cewar 'yan Najeriya sun samu jin daɗi da kwanciyar hankali da walwala. Wannan abu ne na farin ciki matuƙa. Wannan ci gaban duniya ne ga baki ɗaya ba wai Afirka ba. Na gode. General Muhammadu Buhari ya ce Najeriya za ta kasance mai matuƙar yin godiya ga shugaban ƙasar Amurka Barack Obama da ma Amurka ga baki ɗaya dangane da ziyarar da sakataren ta yi wa Najeriya wa ganin cewar hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC haɗi da kuma tsohon shugaban ƙasa da dukkanin waɗanda al'amarin ya shafa wa ganin cewar an yi zaɓe mai inganci a Najeriya da shi kansa ciyaman na hukumar zaɓe ta ƙasa ga baki ɗaya wato Attahir Jega da kuma su ma sauran jam'iyyu don ganin komai ya tafi yadda ya kamata, ma'ana an yi zaɓe cikin ƙoshin lafiya. Janar Muhammadu Buhari ya ci gaba da cewa wato gaskiya dai Amurka ta yi matuƙar namijin ƙoƙari wajen ganin cewar ba a samu maguɗi ba daga tsohon shugaban ƙasa. Gwamnatin da ta shuɗe ɗin kuma bata buƙaci komai ba illa ganin cewar sun bi dokar da constitution ya tanadar. Mu dai a yanzu haka ɗin nan za mu ci gaba da yi wa Amurka godiya wa wannan gagarumar gudunmawa da ta bayar wa ƙasar Najeriya kan ganin cewar an yi zaɓe na gari. Haka dai kuma ita ma hallau tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe ɗin ba su yi wani abu ba wanda ya saba wa doka ko bin ƙa'idojin da constitution ya tanadar.
lallai dole ne za mu kasance a cikin matuƙar farin ciki, domin wannan abin farin ciki ne wa kowa da kowa da ke Najeriya. Muna mai tabbatarwa da al'umma cewa jam'iyyarmu ta APC za ta samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya, haɗi da samar da tattalin arziki mai nagarta a ƙasar Najeriya, haɗi da kuma hana cin hanci da rashawa. Hallau kuma wannan namijin ƙoƙari da ƙasar Amurka ta yi wa Najeriya wajen ganin cewar an yi zaɓe na gari wanda babu maguɗi a cikinsa. Dalilin samun wannan nasara shi yasa nake a nan wajen, in ji Janar Muhammadu Buhari. Wannan abin matuƙar farin ciki ne da kuma godiya. Ina matuƙar yi maka godiya. Wannan nuna girmamawa ne wa shugaban ƙasa Janaral Muhammadu Buhari daga abokinsa wato Boni Yayi, wato yayin da ya sauka a tashar jirgin sama ta Kwatano. Kasancewarsa babban bako shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, Janaral Muhammadu Buhari an yi masa karramawa kala daban-daban, kamar su tuƙa shi a mota wanda ake zagayawa da shi a cikin filin fareti da kuma sojoji suna ta sara masa. Wannan al'ada ce ta sojojin ƙasar Benin Republic da kuma sauran ƙasashe. Haka dai kuma hallau shi wannan al'amari bai tsaya iya haka ba. A cikin shi wannan dandalin taro ga sojoji can gefe guda suna gudanar da atisaye, haɗi da kuma fareti na makamai kala daban-daban, haɗi da rera waƙoƙi. A dangane da tattalin arziki da kuma girman ita wannan ƙasa, gwamnatinta ta buƙaci alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da mu. Wani girmamawa na musamman da aka yi wa shugaban ƙasa Janaral Muhammadu Buhari, an yi masa kwalliya irin yadda ake yi wa manyan sojojin ƙasar. Wannan babbar girmamawa ta fito ne daga shugaban ƙasa Boni Yayi. Bai ƙare a nan ba, Janaral Muhammadu Buhari ya kwatanta shugaban ƙasa Boni Yayi a matsayin mutum jajirtacce. Hallau dai kuma an bawa mai girma Janaral Muhammadu Buhari wata sarauta mai suna Manugwadi, ma'ana ba zan taɓa mantawa da kai ba. Wannan sarauta ta fito ne daga hannun kwamitin masarautun gargajiya na ƙasar Benin Republic. Abu mai mahimmanci kuma, Janaral Muhammadu Buhari ya buƙaci ƙasar Benin Republic ta mara masa baya wajen murƙushe 'yan tada ƙayar baya. Nan take buƙatar shi ta karɓi a wajen Boni Yayi. Muna buƙatar murƙushe waɗannan 'yan tada ƙayar baya. Muna goyon baya, a sakamakon haka za mu ba da sojojinmu kimanin guda 800. Wannan babbar sadaukarwa ce na gudunmawar da Benin Republic ta bamu, ta yadda za mu iya murƙushe 'yan tada ƙayar baya daga nan zuwa ƙarshen shekarar nan. Na gode. Mai girma Janaral Muhammadu Buhari a yayin ziyararsa ya zanta da kwamitin 'yan Najeriya mazauna ƙasar Benin Republic na cewa zai kawo ci gaba a ƙasar Najeriya da kuma yadda ya dace a gudanar da dukkanin wata hada-hada. Za a gudanar da ita yadda ya dace. Ya ce masa, kana da katin zama ɗan ƙasa? Ya ce eh, shi kuma ya ce to. Wannan wata babbar kyauta ce wanda ƙungiyar mata suka miƙa wa Janaral Muhammadu Buhari. Janaral Muhammadu Buhari ya yi bayan wasu 'yan lokuta kaɗan, 'yan ƙasar Najeriya mazauna ƙasar Amurka sun yi cincirindo wa tarar Janaral Muhammadu Buhari wa ziyarar da ya kai Amerika. Janaral Muhammadu Buhari ya kai wannan ziyara ne ta musamman ta kimanin kwana 4 a ƙasar Amurka. Wannan ziyara ce wacce za ta ƙara wa Najeriya kusanci da Amurka, domin wannan sabuwar gwamnati ita ce wacce za ta canza akalar Najeriya kawai ta samu nasarori, ta yadda kowane ɗan Najeriya zai iya samun cin gajiyar wannan nasara. Janaral Muhammadu Buhari da shugaban ƙasa Barack Obama da manyan ƙasar Amurka da ɗimbin 'yan Najeriya mazauna ƙasar Amurkan
sun yi wata tafiya mai nisa zuwa wani ƙwarya-ƙwaryen taro da General Muhammadu Buhari ya yi da 'yan Najeriya mazauna ƙasar Amurka. Abin da zai yi matuƙar baka mamaki a nan shine suna cike da farin ciki, nishaɗi da kuma walwala da kuma nuna farin cikinsu a fili. A sakamakon saboda yawan ɗimbin masoya, wasu 'yan Najeriya mazauna ƙasar Amurka sun kasa samun damar shiga ɗakin taron. Haka shi ma gwamnan bankin Najeriya, Godwin Efemi, shi ma ya kasa samun damar shiga. Wasu na ganin cewar ba a taɓa tarar wani shugaban ƙasa haka ba a Amurka, kamar yadda mutane suke ganin yadda aka tari General Muhammadu Buhari. Tunda har gashi shi ma gwamnan bankin Najeriya ya samu ƙalubale wajen shiga. Wannan ya zama babban abin mamaki game da yadda aka tari mai girma General Muhammadu Buhari. Wasu daga cikin mahalatta wannan taron ga abin da suke cewa. Yau muna cikin farin ciki kuma muna ganin cewa wannan shugaba da ya karbi ƙasar Najeriya zai kawo sauyi mai kyau saboda mun amince da shi. Domin kwarai shi mutum ne na gari kuma shi mutum ne mai nagarta. Kamar yadda kowa ya shaida ciki da wajen ƙasar Najeriya. Wa haka muna cikin farin ciki. Wannan ziyara ce mai kyau duba da yadda wannan ƙasa ta Amurka ta amshi shugaban ƙasanmu. Hannu bibi hakan kuma ya yi mana daɗi. Kuma wannan abun alfahari ne wa 'yan ƙasarmu ta Najeriya ga baki ɗaya. Duba da yadda ɗimbin mutane suka yi cincirindo wataran mai girma shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari game da wannan ziyara da ya kawo ta ƙasar Amurka na nuni da cewa ƙasarmu za ta samu ci gaba a idan duniya. Duba ga wannan alaƙa Najeriya da Amurka na nuna cewa ƙasarmu Najeriya za ta samu ci gaba, kuma mutane daga ƙasashen duniya kai tsaye za su dinga shigowa Najeriya don buɗe masana'antu. Wannan kuma ci gaba ne ga 'yan Najeriya da kuma mu ma 'yan Najeriya mazauna ƙasa Amurka. Mu dai kulla wannan alaƙa tsakanin mu 'yan Najeriya da Amurka ya yi matuƙar kyau kwarai, wa mu nasara ce. Mutane 'yan Najeriya mazauna ƙasar Najeriya, tsohuwar gwamnatin General Muhammadu Buhari wacce ta shuɗe, ba za a iya haɗa ta zama daidai da gwamnatin siyasa ba. A wannan lokacin ba wai magana ake yi akan gwamnatin siyasa ba. Sauyi kawai muke bukata. Wannan sauyin kuma shine ya zo. Wannan sauyin muke jira lokaci mai tsawo. Ina yi wa Allah godiya da ya bamu mutum kamar General Muhammadu Buhari. Shi zai kawo canji. Ni dai ina son na gaya wa matasan Najeriya cewa sai sun yi haƙuri da wannan gwamnati saboda sabuwar gwamnati ce. Saboda haka ya kamata mu fahimci wannan. Sannan kuma mu ma ina mai jan hankalinmu da cewa kada mu yi tunanin cewa za ta girma a cikin wasu 'yan watanni kaɗan masu zuwa. Saboda bana tunanin hakan zai iya faruwa a wannan duniya. Wannan dama ce wa 'yan Najeriya da kuma gwamnatin Najeriya domin sun samu damar ɗora gwamnatin Najeriya a kan turba ta gari domin farfado da tattalin arzikin Najeriya ta yadda za a iya samu a yi gogayya da sauran manyan ƙasashe na duniya. Wannan shine lokacin da ya dace da na yi mulkin wannan ƙasar. Na fara tsayawa takara ne tun daga shekarar 2003 zuwa shekarar 2007 har zuwa shekarar 2011, amma sai a shekarar 2015 muka samu damar yin nasara. Shin ya kaji a lokacin da shugaban ƙasa Goodluck ya kira ka domin ya taya ka murna, ka yi mamaki saboda wannan sabon abu ne a Najeriya? A'a, ban yi mamaki ba. Saboda ina tunanin cewa sun zanta da kwamitin duniya, musamman ma Amerika da Ingila, musamman ma dai Birtaniya, kuma ina tunanin cewar yana mutunta wannan kwamitin. Haka kuma ina ganin ba abin mamaki ba ne, duk da matsayinsa na shugaba mai rike da madafin iko. Wannan kamar ba wani abu ne na daban ba, duk da cewar a matsayinsa na shugaban ƙasa
sun buƙace shi da ya bari a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana, kuma ya bari. Sannan kuma sun buƙace shi da ya bi dukkan umarnin da doka ta tanadar, kuma ya bi. Wa bisa haka kam ya yi ƙoƙari. A mai girma shugaban ƙasa, ka yi wa 'yan Najeriya alƙawarurruka da dama yayin neman zaɓe. A yanzu ka shirya cika wannan alƙawarurruka da ka ɗauka wa 'yan Najeriya? Ai da ban shirya cika alƙawarin ba da kwata-kwata babu yadda za a yi mana ɗauka. Amma muna da wasu matsaloli guda uku waɗanda suka dabaibaye mu, wanda kowa ya san da su, musamman ma harkar tsaro, wanda kuma ya haɗa da rashin aikin yi, cin hanci, haɗi da kuma rashawa. Waɗannan su ne manyan abin da ke damun al'umma, domin duk wani ɗan Najeriya ya san da wannan matsaloli uku. Amma ina jan hankalin 'yan Najeriya da kada fi tunanin cewa za a shawo kan wannan matsala a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Amma duk da haka za mu iya shawo kan wannan matsaloli, duk da cewa sun ɗauki lokaci mai tsawo, kimanin shekara 16 kenan, duba da yanayin da muke ciki sakamakon waccan tsohuwar jam'iyyar mai mulki. Amma muna buƙatar 'yan Najeriya su ba mu haɗin kai da goyon baya ta yadda za mu samu dama, yadda za mu shawo kan wannan matsala. Mu kuma mun yi alkawarin za mu iya bakin ƙoƙarinmu. A nan ina so na ɗauki wata kalma guda ɗaya, ita ce kalmar tsaro. Ne maka tambaya game da 'yan ta da ƙayar baya. Shin za ka yi sulhu da su ne ko kuma yaƙar su za ka yi? To amma idan har yaƙar ta su za ka yi, kuma to ta wace hanya kake ganin ya kamata a bi domin a samo kan wannan matsala? To na yaƙe su kamar yaya? 'Yan ta da ƙayar baya a 14 ga watan Fabrairu da muka karɓi mulki, a bisa ƙididdiga ta gwamnati, muna da local government 774, kuma a cikin wannan yawan local government ɗin guda 14 ne kawai abin ya shafa. Yau kimanin shekaru 5 kenan zuwa 6 tsohuwar gwamnati ta gaza murƙushe su da ke da jami'an tsaro gaba ɗaya. To ta ya kake tunanin zan faɗi kalma ɗaya kacal ta yadda zan murƙushe wannan matsala? Za mu iya kawo ƙarshen wannan matsala, amma haɗi da gudunmawar makwabtan ƙasashenmu kamar Kamaru, Chadi da Nijar da kuma sauran ƙasashen Turai. Kuma zai iya ɗaukar mu wasu 'yan lokuta kafin mu ji da dukkanin al'amuran. Tambaya ta ƙarshe, ka yi maganar cin hanci da kuma rashawa, kuma mutane suna ganin a cikin jam'iyyar da kake ma akwai mutanen da aka samu da cin hanci da rashawa. Duba da wannan al'amari, shin kana ganin cewar za ka shawo kan wannan matsala ta cin hanci da kuma rashawa, ko kuma tashi za ka yaƙi waɗanda suke jam'iyyun adawa, ko kuma a shirye kake da kai yaƙi da cin hanci da rashawa wa kowa da kowa? Na yi wannan alƙawarin, kuma kai da 'yan Najeriya ina fatan cewa za ku bani wannan goyon bayan, domin ku gani cewa zan iya ne ko kuma dai ba zan iya ba. Mai girma shugaban ƙasa, na gode. Allah ya taimaka.